me yafi wannan daɗi? Ran da za mu tashi daga Abuja zuwa Lagos, wani pilot mai tukin jirgin sama ya zo ya durkusa ya gaishe ni, na tambaye shi sunansa ya gaya mu, ya ce zai faɗi sunana ina nan a cikin jirgi. Na ce ba damuwa ka faɗa. Ba kwamishinoni nan su ina higher education, higher education yana nan, FSG yana nan, sakataren gwamnati, sakataren scholarship yana nan, special duties yana nan. Wato da mutumin nan ya somar ko ɗarabi kwankwasa wani ne ɗan kishin ƙasa. Na ce a'a, a cikin jirgin sama baka san masu malfano ne a ciki ba? Wannan abu ya bani mamaki, ya bani sha'awa. Wannan shine daraja, ba wai kwashe kuɗi ba, ba wai ƙaton gida ba, ba wai maƙe murya ba, ba wai ci da addini ba. Kai saki murya ka faɗa ta inda Allah yi maka kira wani yanzu ne. Wai mutanen Kibiya su yi ke umar suka so. Na ji wani mai fadi da kai aka zo ne? Da kai aka zo ko da yan Sudan? Da kai aka zo? Abin ya bani mamaki. Na ce su zaga da yan Sudan, su je su ga jami'a wannan ta kofar Nasara gidan Ado Bayero Northwest, su je su zaga su ga filin da muke na kofar Na'isa na wasanni, su tafi su ga permanent site, su je su ga Kwankwasiya, su ga Amana. Ya danganta da ga lokaci nawa suke da shi na kirga musu, su gadar sama nan da sauransu. Wani a cikinsu ya kawo min labari, wannan shi ma darasi ne, ban ce da kowane rumu mai fada na ya faɗa ba, wani ne a cikinsu yake cewa in muka je lahira ba mamaki da gemuna a bakin mu gara biyu ko kusa ya wuce ya shiga aljanna mu. To kuna gani wannan bayan adam ne suke faɗa. Kun san magana kuma mutum tana da mahimmanci. Yau a Kano mai gemu ma ya yarda, Rabi Gwangwaso da ba shi da gemu. Ba mamaki an je lahira ka ga zabgan gemaye. Ina so da jawo hankalin mu gabaki daya da cewar duk abin da za ka yi kokari ka kwatanta gaskiya. Kar ka ce wai siyasa dirty game ne. Siyasa ba dirty game ba ne. In dirty game ne, daga sanda na zama deputy speaker zuwa yanzu ya fi shekara 20. Da daga Kwankwasa za a fara tsanata in dace gemaki, sannan Madogo ta fito, sannan kuma ragowar ƙananan hukumomi ga su Kabiru Gaya a daidai wannan lokacin shi ne gwamna. Amma har yanzu gashi sanata ne, an zaɓe shi. Ba dace game ba ne.
wanda yake data game shi zai ga data game, in ka ci zaɓe sau ɗaya kai da cin zaɓe har abada kana kallo. Na shiga zaɓe sau 12 firamare da sakandare, na ci 11, na faɗi ɗaya. Ba data game ba ne, shi kansa wannan ɗayan ba ku sai da nake alfahari da shi, domin duk wanda bai taɓa faɗuwa ba, ko duk wanda bai taɓa ci ba, ko duk wanda bai ko ɗaya ba, in ana neman yan siyasa kai ya ce, domin mu je ba ɗan siyasa ba ne, domin sai ka faɗi za ka san me faɗuwa, kuma sai ka faɗi za ka sanya ake manajin ɗin faɗuwa, sai ka ci zaɓe za ka sanya ake manajin nasara. Saboda ba ka yi nasara ba, gashi kayan nasara sai ta zama nasarar banza, ka zo kana da na sani ma da baka shiga ba, domin sai ka je bakin ka da bai san daɗi ba, da kana cin abu sai kana zaton mai daɗi ne, hankalinka kwance, kana sa riga kana zaton kowa ma ita yake sawa, hankalinka kwance, duk wani abu mai kyau inda ka tsaya zato kake kowa ma haka ne, sai ka samu wata nasarar shi kenan sai ka shiga sabuwar duniya. Kana shiga sabuwar duniya sai ka ga waccan kamar mafarki ce waccan wuyar, ko wacce kake sha da baka damu ba, to kana fita daga wannan kuma ka shiga mafarki kashi na biyu. Wannan shi ne mai haɗari, wanda da ba shi da hali, kusan ba shi da wata babban matsala domin watakila bai san daɗin ba. Babban matsala shi ne ka san daɗin kuma daɗin ya zo ya ƙare. Wannan ita ce masifa, ita ce matsala, ita kanta manajin ɗin irin wannan sai wanda Allah ya zaɓa. Idan ba haka ba, kana shiga irin wannan hali, ka koma ta koma gidanta na tsamiya, ka zo ma neman wanda za su kawo maka shinkafa gida, ka zo ma neman wanda za su haɗa maka kayan miya, ka zo mai wa yaranka haraji su kawo maka fa babu. Ba irin wannan yanayi in kai wasa shine ko mai malfa ka gani sai ka ji shi. ka sa irin wannan yanayi, a irin wannan yanayi in ka ga an ce ko kadangare ne ko menene a guje ya fada wuta, kai ka sai ka tambayi daga inda ya fito. Idan ka ga ɗan siyasa ya la'anci guri ya tsine masa albarka, in ka ga ɗan siyasa ya yi rantsuwa da alƙur'ani cewar shi ba zai kaza ba, shi ba zai kaza ba, amma ba a je ko'ina ba, sai ka ga mutum ya sa ribas da kansa ba, da ransa da lafiyarsa, ka sa akwai matsala. Muna addu'a Allah ya ci gaba da shiga cikin al'amuran, muna addu'a Allah ya gyara zuciyarmu, muna addu'a Allah ya raba mu da shiga abubuwa waɗanda suke mun san ba daidai ba ne amma mu je mu shige shi. Muna addu'a Allah ya raba mu da shiga gurin mutanen da suke mun san ba na kirki ba ne, amma saboda muna da bukata ko muna da wani abu kawai shi kenan mai saddubar mu shiga mu rinka mu zunai. Muna addu'a Allah ya raba mu da irin wannan. Muna addu'a Allah ya ci gaba da ba mu daraja a cikin wannan harka ta mu. Yanda wannan tafiya take, muna addu'a Allah ya ci gaba da inganta ta. Muna addu'a ‘yan uwanmu da muka zo muka haɗu da su Allah ya ci gaba da haɗa kanmu. Wa'anda ba su fara sa jan hula ba, muna addu'a Allah ya ɗora